5 Na scenes fara. ko. To ka gani? 5 scenes. A bisa shi ragan ka daga bulala ta mai baki. Wallahi ba zai wallahi Allah sarki wallahi a wallahi wallahi ko to ai hasan ce dan Allah da ranka ina zuwa ga alaji ya zo da bulala ne baki uku to shikenan haba wallahi to ai hasan ne ga san Allah sai a cikin biyu ba za a yi haka ba wallahi da ranka kina gani ba wallahi to ai yanzu ba ba san baya ba To ga mu nan muna ci gaba da daukan a cikin biyu ga daraktan mu nan. Darakta, ha? Ha? Darakta gaskiya ka gaji. Ga dan screen din mu nan. Monitor kenan na director. Ga mai kyamarar mu nan. Ya dai gaji. Ga ambassador din ya ma sunan drinks din nan. Peerless.